rolling. Kamal ta ci ko ta ci. Action. Wato abun da nake so in gaya ma Kamal, wallahi yau ta ci gidansu. Ba ni da ko sisi. Gaba ɗaya ina gaya ma. Kuma wallahi kuɗi nake so ne. Haikan ina gaya ma abokina. To kai na sirin man da kai haƙi da ni. Wallahi da yadda naga ganin kai na san ƙara kai da ni wallahi. Ka duba haga wayar da nika riko. Duba haga imagine like ni ina riƙon wannan wayar. To kai ka gode ma Allah ma kana ta kuma kana wallahi kana ganin mutane. Ni kaga karama ce. Layi kai ina ma gaya ma ko 100 da ba dai. Dauka nan da samu na sarin da fari da ta kai. Akwai zama fa. Wallahi. Akwai zama ina gaya ma Allah. Kai da na sai bari. Za mu zo mu ga me ya kamata. Ya aka yi hala na ka kana ta kallon ta. Kai Nasir muna tare da kai nan ka san akwai irin waɗanda cikin shi yaga amma baka ga mun ba kuɗi ba mata ka abin sai mana yawa amma dan ga mata to sai mu rage ta. Ka ce dai ta ma lahiya lau. To kai Nasir kai ni inda ma kai kwantar da hankalinka har gidansu na sani ina iya kai kasan gidansu dan Allah kuma in ma hanya lafiya lau gari ta. To Nasir da Allah dan Allah ka taimaka ma rayuwata. Wallahi komi ina yi sanadiya na daga na kamu ma wallahi kada ka damu Kamar insha Allah yanzu ka ba information din kawai to ai abun ba na hanzari bane bayan yanzu aka abu maka bari na ce maka kwantar da hankalinka har cikin gidansu ni ina da fawa